Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Qissatu TV domin jin tarihin annabawan Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Masoya annabin rahama, annabin aminci, annabin tsira, annabin ni'ima, annabin tauba, annabin izza, ya ilaha illallah. Duk sunayensa ne wannan. ‘Yan uwa, kamar inda aka sani, wannan kaset albidaya wan nihaya, tarihi na annabin rahama kwaya 500, wato awa 500. Kullum ina faɗa, ana faɗa ne don godiya ga rabbil alamina, ba dan an iya ba dan an yi ba. Allah ne a Qur'ani ya ce wala in shakartum la azidannakum, idan ne muku kyauta kuka gode mun sai da ƙara muku. Allah na ce bai mana kyauta ba. Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Alkawa. A ci gaba da saurare lafiya. Mana baiwa ba, sai da ya ba mu kyauta ɗan masu kyauta, baiwa ɗan masu baiwa, albarka ɗan masu albarka. Sun zo mana da mai albarka. Abdullahi da Aminatu radiyallahu anhuma, rahmatullahi alaihima. Saboda haka shine annabin rahama. Kuma wallahi kamar inda ya taba faɗa, da dukkanin annabawa 124 da manzanni 312 wadda annabi a ciki. Ka gane? Mala'ikun duniya kaf da mala'ikun sama gaba ɗaya da aljanu da tun daga kan Adam har zuwa ƙarshen ɗako nan gaba da za a haifa. Mu tattaru gaba ɗaya da dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika. Duk gaba ɗaya mu zama mu ne kuttabai masu rubutu. Duk wani ice na duniya da kara na duniya da tsinke na duniya ya zama alƙalami. Tekuna na duniya na sama da zama tawada. Allah ya ce gashi nan ku ta rubutawa. Takaddun duniya da ganyen duniya ya zama shine takardar rubutawa. Na rantse da Allah sai mun gajiya ba mu kare komai ba daga cikin digon dan ba akan kadarin Annabi Muhammad. Ba wanda isan manzon Allah sai Allah. Ba wanda isan kuma Allah sai manzon Allah. Kaga biyun nan bawa da ubangijinsa an gama. Shi ya san shi, shi ya san shi. Shi da shi, shi da shi. An gama alagaba ta mala. To yasa kullum ko annabi wani annabi za a yi tarihinsa sai mun fara yi da jagora, shugaba, maɗaukaki, mai haske, mai martaba, mai daraja a fadar la ilaha illallah. A fadar Allah fa irinsa guda ɗaya ne, kujerar ɗaya ce Allah ya ce tasa ce. Ba mai ita ba shi ba. Shi sa ‘yan uwa wajibi ne mu tsaya mu nutsu, mu riƙe annabin nan. Mai girma ne, mai martaba ne, mai daraja ne, maɗaukaki ne, mai haske ne, ɗan fada Allahu ne. Duk ba wani wanda ya isa jigun Allah sai da manzan Allah. Wa zai je gun Allah ba annabi? Ko akwai shi? Wani aiki ne zai je ba manzan Allah ya karɓo? Akwai shi? To haka annabi yake. In kana so Allah ya kula ka kula annabi. In kana so Allah ya rike ka rike annabi. In kana neman girmama annabi. In kana so yawa biyayya a duniya ba annabi Muhammad. To komai naka zai cika. Amma da ka samu rauni akan annabi to komai naka ya lalace. Allah sa ko mu dace. To muna cikin mu'jizar annabi ne. Sai annabi Isa ya shigo muka dan soka shi a ciki. To yanzu ba mai mu'jizar annabi guda ɗaya. Sai mu dawo kan annabi Isa alaihi salam. An gane? Wata rana annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi da shi da Anas da Abu Dalhatu, an gane, da Ukasha ibn Muhsin da Sa'ad ibn Ubada da Abdurrahman bin Aufin. Annabi ya gangaro kwarin da ake ce ma kwarin Nakli. An gane? Yana gangarowa nan wayannan sahabbai suka hango shi sai suka biyo bayan annabi. Sai ji ƙara'an na Ali, ƙarar takalmi. Ice waye suka ce ya Rasulullah mu ne. Sa'adu ne ce shi ne. Abdurrahman ne ce ni ne. Abu Dala ne ce ni ne.
Sa'adu ne yace ne, Anas ne yace ni ne, Ukasha ne yace ni ne. Baya waiwaye, ya kalle su ta baya kamar ta gabansa. Daga nan suka gano Sa'adu sai ya ce ya Rasulullahi baka gan mu ba, baka ga to amma dukkan lissafa mu. Yace Sa'adu ibn Ubada, Allah ya mun baiwa, Allah ya girmama ni, wallahi ba alfahari ba ko ta ina jikina kallo nake. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuma nan ka san ni ba na so, na sha gaya mu in ne gaba in da baya. Wani ne yake cewa da ni yayi mun waya, wai annabi ai mutum ne kamar mutane. Nace subhanallahi subhanallahi. To yanzu annabi ya gani ta baya ya ce ma shi Allah ya mabbaiwa ya mai kyauta, yace ba dan alfahari ba ko ta ina jikinsa gani yake. To yaya kai ta ina kake gani? Allah ƙara lafiya. To mutum irin ka ta gaban ma me yake gani? Kana cikin hijabi baka ganin komai. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Ba a haɗa kowa da annabi, ba ma kai wai mutum farar hula ba, annabawa ma ba a haɗa su da manzon Allah gun daraja a wajen ɗaukakarsa. Mala'iku ba a haɗa su da manzan Allah wajen darajar da Allah ba ɗaukakarsa. Manzannin annabawa ulul azami minar rusuli ba a haɗa su da annabi. Ko nasi ne kaji ya zo ya kamanta annabi da wani abu, to tawazu ne yasa. Amma ba za ka ji Qur'ani ya haɗa annabi da wani ba. Qur'ani tun daga Bakara zuwa Nasi ba inda Allah ya seta wani mutum da manzan Allah babu shi. To inda shi ina fatawa, in ka gani sai dai misali wannan ayat da suka ɗafe mata, qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. To wannan da suke kamantawa na sha gaya muku, da mutum ya zo ya kawo nasin da kafira ne ma fa, to ba annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam. Kai ma farar hula ba za a kamanta ka da kafiri ba. To ya annabi ka zo ka tambaya an baka amsa, Allah ina ba da amsa daidai da kwakwalwarka. Sun ce da manzo Allah kai mutum ne ko mala'ika ko aljani ko Allah ne, kai ice ba ɗaya. Allah ce ka ce musu qul inna ma ana basharun mislukum, ka ce ni mutum ne irin ku, yuha ilayya amma an mun wahayi. To ma misali a ce wahayi kawai aka yi masa, to kai me aka yi ma? Duk wanda zai shiga aljanna a duniya tun daga kan annabi Isa ka yanke annabi Isa zuwa yau zuwa tashin alkiyama ta hanyar manzon Allah zai shiga. Kai waye zai shiga aljanna ta hanyar ka? In ka ce kai wani ne za a shiga aljanna ta hanyar ka, waye kai? Nema kake yi. Yau da annabi ne iraki to ka ice kai wani ne ta hanyar ka za a bada aljanna, shi ke nan mun yarda. Su ne masu aljanna, masu Allahu. To Allah ka tsare mu. Shi sa duk wannan irin tuntube haramun ne, ba shi da kyau. Haramun ne, duk abin da zai kai ka wuta Allah ka kiyaye shi. Wannan Allah subhanahu wataala ya tankaɗe irare ita ce ya zaɓo annabi ya ce da kai za mu tafiya, komai na sai da kai, in ba kai ba za a yi mu komai ba. Ya ce bauta ta ma sai da kai, sani na sai da kai, a zo gaba na sai da kai, duk aikin da za a yi mun sai da kai. Ba ma aiki kamar annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. An gane? Da kaji ina duk wani aiki da ka sani bai kai kamar manzon Allah me yasa ake zarewa mutane annabi kullun sai dai a rinka cewa kai kaza kai kaza? Ai ka tara mutane ka ce ku yi salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na rantse da Allah ya fi tserar da su fiye da ka ce ku zauna ku yi ta nafilfili. Shi san annabi farilla ne ba sunna bane, wajibi ne. Don Allah yana yi, mala'iku suna yi, annabawa suna yi, dabbobi suna yi, itatuwa suna yi, tsuntsaye suna yi, duwatsu suna yi, na cikin ruwa suna yi, mala'ikun sama ta ɗaya suna yi, na sama ta biyu suna yi, mala'ikun sama ta uku suna yi, sama ta huɗu suna yi, sama ta biyar suna yi, sama ta shida suna yi, sama ta bakwai suna yi, rafu-rafu suna yi, kattabawa suna yi, saffarawa suna yi. Ka gane? Waɗanda suke baitul ma'amur suna yi, baitul ma'amurin yana yi, alkursiyu tana yi, mala'ikun alkursiyu suna yi, sidratul muntaha tana yi, mala'ikun wajen suna yi, dukkan fadojin Allah gaba ɗaya suna yi, lahu da kalamu suna yi, mala'ikun gun suna yi, al'arshin Allah tana yi, aljanna tana yi, Allahu yana yi. Wannan Allah ima wannan baiwar ya za ka yi da shi?
in baka so shi ba kai asara ba. To wallahi Allah ba abinda Allah yake so a sama da ƙasa kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. shi yasa ma kowa ice sai da kai za a yi. Allah ya samu dace. Amin. Wa'annan sahabbai suna tafiya daga annabi sai ga wani mutum Mikisaru Sulaimi ɗan farauta ne, ya yi faranta ya kamo abu guda biyu, ya kamo maciji ya kamo damo, ya soke damon tun safe, ka san damo tsaurin rai ne da shi, kamar kyankyaso, ka gane kamar cinnaka. A cikin bayan Allah suna da taurin fitar rai. Yanci naka an ka cire mar wannan inda yake tara abincin inda yake cizan, ka tsinka shi biyu ka ajiye sauran sai ya kai gobe. Ka gane bai mutu ba. Haka tururuwa, ka banci haka kunama, da za ka datse karin sai ta rayu. Sai dai ba cizo. Ka banci wannan ai. To akwai abubuwa irin wa'annan da Allah ya musu baiwa. To damo ina daga ciki. Wallahi sai ka soke shi kai gobe sai ga yana motsi haka. Kaga dai kayan kashi, ka cire wannan makogaran, ka tsinka wannan jijiyar. Ba zai rayu ba, amma zai daɗe bai mutu ba. Mikisaru Sulaimi sun gangaro sai ga annabi. Sai ya ji Ukasha ya ce, ya Rasulallah, sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman, ya nabi rahmati, sallallahu alaihi wasallam. Sadu, ya nabi tauba. Wannan Mikisaru Sulaimi sai ya tsaya. Sai ce kai, Ukasha zo man. Na ji kuna cewa da wannan ya Rasulallah, ya ce ya annabin Allah ne. Annabi sosai wannan Allah ya aiko suka ce ka san Allah ne, ce mun ji ana cewa shi ya halicci sama da ƙasa. Ya ce to wancan shi ya san shi, duk duniya ba wanda ya san wannan Allah sai wancan. Suka nuna annabi Muhammad sabon kenan. Suka ce ka je ku gaisa. Da ya zo ya ajiye an garasa a ƙasa, ya ajiye barandaminsa, ya ajiye takobinsa, ya durƙusa ƙasa. Ya ce ya Rasulullahi, ya ce Ukasha ake gaida shi. Suka ce kawai ka ce assalatu wassalamu alaika ya nabiyillah, assalatu wassalamu alaika ya rahmatullah. Sai ce ai shi ba zai faɗa haka ba sai an ba shi hujja. Mikisaru Sulaimi kenan. Saboda haka izo gaban annabi, sai annabi ce to wace hujja kake so? Sai zazzage an garasa, sai ga maciji da damo. Sunansa Mikisaru Sulaimi, mutumin bari Sulaimi ne, ake ce Mikisar sunansa kenan. Mai daman nan da ake cewa da yanka damo, ko mawaka da kuke wake daman, sunansa Mikisaru Sulaimi. Sai ce to annabillah, an ce kai annabi ne, kuma ina ta jin labari, kuma gashi Allah ya haɗa mu da kai da mutanenka. Yace na san Sa'adu gashi nan, da shi ma ya dan dana farautas. Sa'adu ibn Ubada dan Madina ne, in ya kai sara bai samu ba wallahi bishiya yake sara ko dutse fata shi. Sa'adu ibn Ubada kenan. Za mu zo kan tarihin su dai yanzu duk ba su muke ba. An gane kawai sai manzo Allah ce to me kake so ai ma ka yadda da Allah ɗaya ne. Sai ce komai na faɗa za ka yi? Sai annabi ce to ka faɗa mana. Sai ce damo ne na yanka tun safe, na soke shi ya mutu. Wannan daman da za ka iya raya shi ya rayu, ishe da kai annabin Allah ne. Wallahi an gama zan bi da. Sai annabi ce bayan daman me wannan ɗaya? Ce maciji ne. Ya ce to shi macijin za mu magana da shi. Ƙarewa kenan. Mikisaru Sulaimi ya ce to ya ɗauki sandarsa da barandami da takobi kai can guɗe ya ajiye. Ga damo a yanke sai i juya ƙirjin daman, ga shi an yanka shi, ga wani tsinke kamar na tsire an soke lakas. Sai annabi alaihi salatu wassalam sai ce yanzu idan wannan daman yi magana za ka yadda Allah ɗaya ne? Ice zan yadda kai annabin Allah ne, kuma zan yadda Allah ɗaya ne, kuma zan bauta wa Allahnka. Annabi ce alhamdulillah, wataƙila ta hanyar ka matanka, ‘ya'yanka, ‘yan unguwa kuma su biyo mu. Ice gaskiya ne. Shikenan annabi sai kwance rawanin kansa, sai ce ajiye daman anan, ya ajiye. Sai ce Ukasha, yace da Anas, yace ku ɗauko dutse. Aka ɗauko dutse, sai ce a ɗauki daman daga ƙasa a ɗora shi kan dutsen. Aka ɗau damo aka ɗora kan dutse. Annabi wannan mafi na kansa sai shimfiɗa daman a kansa. Sai ce Mikisaru Sulaimi, ka san sunan damo? Ice ya Rasulullah. Yace sunansa Babbu. Babbu
na badin nardi ne. In ka ce rabbi da Allah kake, in ka ce babbu to damo kenan. Yawwa sai manzo Allah ce ya kai wannan babbu, sai ce labbaika ya rasulullah. Mana ana ce anta rasulullah. In ka yadda fito daga cikin rawani na, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Da ya girgiza daga cikin rawanin annabi sai ya fito izo gaban annabi buɗe baki haka. Ka san abin da ya ce? Assalatu wassalamu alaika ya nabiyallah, assalatu wassalamu alaika ya rasulallah, labbaika ya rasulallah wasu adaika. Wai amsawa gare ka, arzikin duniya da lahira ina gunka ya rasulallah. Ka ji abin da dabba ma ta yadda da shi. Duk dabbobin duniya sun yadda annabi shine arzikin duniya, annabi shine arzikin lahira. Bare kai mutum. Yasa kullum nake cewa kai mutum kanka bari dabba ta san annabi. Abin da yasa kai an baka abu uku. An baka hankali, an baka ilimi, an girmama ka. Walaqad karamna, haka Qur'ani yace. Mun girmama ƴaƴan Adam da hankali da ilimi. To kai da aka ba shi dabba ba yi da hankali, amma a gaban annabi sai zo mai hankali mai ilimi. To ya zo gaban masu ilimin, ya zo gaban shugaban masu hankalin duniya. Duk duniya ba mai hankali na manzo Allah. An gane? To wannan damo gashi a gaban annabi. Sai manzo Allah ce dan miƙe tsaye. Daman ya miƙe tsaye, ya ɗau hannunsa wannan da wannan ya tafa haka. Mikisaru Sulemi iga inda aka yanka daman ba alamar yankan, ya shafe ya mulmule ya koma asalin inda yake. Me ya dame ka? Annabi ke tambayar daman. Me ya dame ka? Sai ce ƙaunarka. Ka san ni ice an sanar da mu kai. Ya suna da ce an tamahi. Kai ne mai share kafirci. Mikisaru Sulemi ina ji. Sai ce to ko nan ka tsaya. Daman ya danan ya tsaya. Mikisaru Sulemi ina gun sai ya bar gun ya danan din Allah. Ai ba zai tsaya kusa da shi ba. Kar da mu ya ka tsalle ya rike shi. Ya koma kusa da annabi. Sai ce wannan macijin fa ina kansa, sai ya ce yana cikin angara, ce da komin kan. La ilaha illallah. Ka ji bayan da manzon Allah yake. Ga kan angara ga jikin ya dandade. Annabi sai ya ce kawo kan. Ibada kan sai aka ce yace dora shi kan wannan dutse ya ka dora shi. Annabi sai ya rike jelan macijin. Sai ya rinka turawa itura sai da dungun ya haɗu da kan. La ilaha illallah. Da annabi girgiza isa kijelas. La ilaha illallah. Yace kun bi izinin rabbika. Me ke da izinin ubangijinka? Wallahi da wani zullo ifasa kai sai da gaban annabi Muhammad. Yana wani tsitsi da bakin sa haka. Manzo Allah ya dan daki kansa. Ki kuma dukan kansa sai ce assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Ga Mikisaru Sulemi ina kallon abin da iyanka i cire kansa, an mai da kan ya koma inda yake ba alamar ɗori. Annabi Muhammad ke alayhi salatu wassalam. Shi yasa shi annabi na mai rabo ne, mai rabo ya samu, mai rabo ya yi asara. Ai duk wanda bai samu rabon ƙaunar annabi ba yake haɗa wani da annabi, wallahi in baka san wanne asara ba a rayuwarsa to shi ne ya zama ya asara. Ce ne ɗaya ya lalace, ya shiga uku, ya ɓalɓalce, bala'i ya samar, musifa ta same shi, sannan ƙarshe wuta ce. Allah, ai na sha gaya muku, sai ka taka sallah, Allah yi ma afuwa. Kai ƙwangen azumi, Allah ya maka afuwa. Kai ƙwangen zakka, Allah ya ma afuwa. Kai ƙwangen haji, Allah ya ma afuwa. Kai ƙwangen komai, amma ka kai ƙwangi akan annabi Muhammad. Shi in ka sake annabi isille maka, kaga duk wa'annan da kake tunani, tsaya ka ji wani mutum. Na gani a cikin sharhin Bustanul Arifina, ko ka ce Samra Kamdi, ka san ni na gaya muku duk abin da ya ka daraja annabi na da shi. Ko me shi, ko kafiri ne ya faɗan daraja annabi zan ci haka take. Kaddara ce ta sa ta zo bakinka. Na san annabi ma ya fice nan. To wani mutum ne da ɗansa. Ka gane? Sai kullum
sai ɗan nasa sai je abotaka da wasu yara irin dai yaran nan na yanzu suka je suka birkitar madada ɗan yana zuwa kawai ina wani fufusga sai uban ya ce kai ya ne ka dawo ba nutsuwa haka a ƙarni na 9 aka yi shi wato annabi yana shekara 900 da wafati shine ƙarni na 9 duk ƙarni shekara 100 ne an gane sai ce baba ai ba wani abu bane mun je gun wani malami mun ji wa'azi baba na ji kana ta cewa annabin nan in ba shi Allah ba zai komai bai ce to baba ashe ba haka bane sai aka ji karatu to ai duk yanzu ba haka suke yi ba kaga mutum malam ya zo ya ne mai taka babansa wai shi wai kai asali da koman ai duk wanda kaga ina ai irin wannan karatun suka yi ba muna da tafan ba dan ba na son fadar wani abu ne da na dauko mal tafan ina bude babi bayan babi na rantse da Allah sai ka miƙe tsaye me gun wata hanyar ma sai ya daina wallahi to mu ba ruwan mu muna jan hankalin masoya annabi Muhammad kar mutum ya tuntube in kai tuntube kan annabi ka lalace wallahi alazim sallar ka ba za ta yi amfani ba azumin ka ba zai amfani ba zakkar ka ba za ta yi amfani ba hajjinka ba za ta yi amfani ba sadakarka ba za ta yi amfani ba kana ji ko kyautarka ba za ta yi amfani ba zumuncinka ba zai amfani ba bin iyayen ba zai amfani ba sannan la ilaha illallahunka iyakacin baki ce ƙarya kake ba za ta yi amfani ba in dai annabi Muhammad ya sille maka duk wani aikin da kake tunanin sai ka je gaban Allah ya tona gaban annabi abinda Allah zai ce wannan aikin naka ya zama wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'allahu haba'an mansura wallahi Allah baya bukatar sa na ga muku a ran alkiyama Allah baya amfani da ibada shi dama ba ibada yake so ba kawai ya ce ku yi min dan na auna ku shikenan ta ce in kai kan kaiwa ka gane inda wani barna me yasa Allah ya ce duk saban da kai ka zo zan gafarta ma ai saboda me faɗa shi mawadaci ne ai na gaya muku ya ce in sama da ƙasa sun taru sun bauta ma bai ƙaru ba in sama da ƙasa ba mai imani bai ragu ba inda yake Allahu haka yake Allahu ba a daɗa shi ba a rage shi kisa kai ta kanka me yasa to duk saban da zaka yi Allah zai kalle ka kuma zai ma afuwa amma kar ka taba masa annabi Muhammad wannan annabin da wa'annan suke wani gani ko yasa Allah duk zai halakar da su a kansa kuma ran alkiyama za su ga na rantse da Allah shi Allah bai tashi alkiyama dan ta biya mu bukata ba kawai dan ya fidda annabawa da mala'iku da manzanni ko bai tashe ta ba sai dan kadarin annabi Muhammad duk wanda yake cewa ai za a je za mu je ranar ai mun san za mu mutu ko ba ai wa Allah ƙarya ba ai wa manzon Allah ƙarya ba ai wa mala'iku ƙarya ba ai wa annabawa ƙarya to na rantse da Allah alkiyama in ta tayi ta annabi Muhammad ce za mu je za ku gani kaga wannan ranar in ta zo la ilaha illallah annabi manzan Allah rasulullahi bin abdullahi rasulullahi la ilaha illallah ai sai a ranar za ku ga annabi malam kaga ko shiru shi kadai da zai magana wannan bai ishe mu aya ba to wannan mutum sai yake cewa da ɗansa sai ce kai aqida a koya ma yace baba ba haka bane ashe ma duk wani durƙuso da ake ba kyau Allah kawai ake wa kaji ba wai ya gano tun ƙarni na 9 ba wai ya gano durƙuson ma da ake yi ba haka ya kamata a yi uba ba to kaga an fara tuntube an kunce kimar uban daga idansa da zuciyarsa gaskiya ne Allah lalace ko ba lalace ba ce ne daya sai babansa sai ga kullum uban zai ta yana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sai ce baba wannan sayyidina fa ba a faɗarta yake ga uban fa sai uban ya ce kai kana ji na yace eh karka kuma ga yin wannan magana annabin ne ba a ce masa sayyidina wani abu yayi ai annabi kawai rasulullahi ne sai uban ya ce da Allah ya ce katumin nabi'ina wa imamul mursalina kai jahili ne me imamu take nufi imamu tana nufin liman sai ta Allah kare lafiya ce jahilin banza jahilin wofi shugaba take nufi shugaban kuma da ba irinsa wannan Allah ne in naɗa shugabanci sai ce fa shugaban manzanni zuwa gun annabi suke musu sallah zai zama limamin su
ko baka san karatu ba yace to ka sake zuwa gona Ga karatu ga kawai dan sai fita ina fita je kuma ai baba an tafi da shi ai shi annabin nan kaman ma ya bauta ma in ji faɗan fa kawai sai aka nado wani malami zo gun uba ya same shi a karama kalla ya ce ai na gajiya ba gajiya alhamdulillah wallahi yaro ne ije mana mu kuma duk inda muka ji irin wannan mukan zo mu bada gudunmawa ce to na me sai ce wallahi annabin nan annabi ne babba ice gaskiya ne in ji uban kama sayyidinan nan ba a faɗa sai ce Allah ya tsine ma albarka in ji uban yace da wannan i gaya muku shi dan na shi ma ka ce Allah ya tsine ma albarka wannan annabin ya fi shi a gona kai zaka zo kai mun wa'azi ubana wannan ya fi ni shi na ji na faɗa kuma ya ɗauko karatu in nuna min ka ji karatun nan fa sai je ce ai wannan mutumin ya tafi to tsaya ka ji ran nan ya zo gun uban izo ya tsaya a gabansa baba barka da sai ce aka daina cewa baba sunan uban Aliyu ce ka ce Ali ba na so ka ce baba ka ce Ali ina kwana in na ga daman amsa a yanzu kai ka zama ba ɗana ba ce baba saboda me ba kai ka je gaya musu ba ina cewa da annabi sayyidina to ko ubana ne ya fito daga kabari sai na ce sayyidina in yaƙi bata da shi na san na bata da shi akan annabi kuma mun shirya da mun shirya da Allah sai ce baba to shikenan sai ya ce kana ji ko ka bar gidan nan ina jin kai ba ɗana bane na halaka duk yanda aka yi kai ba ɗana bane in kai jini na ne ba za ka ki wannan annabin ba ya ce to baba ba sai a nunan wani ba sai ya ce a ka je ka nemo mana ka je gun uwarka ka je gun uwarka ka je ta gaya maka kawai uban sai ya ce gun uwar ita cike yaron nan ko ɗana ne sai ta ce ɗanka ne mana sai ya ce gaskiya ba ɗana ba ne in jini na ne ba zai ki annabi Muhammadu ba yana kuka ya ce wallahi ko ki gaya min ko in sake ki ko ki ɗauko ƙur'ani ki dafa cewar wannan ɗan na halal ne nawa ne shi yasa duk wanda ka ga yana kin annabi Muhammad in an guji jiya in ya ga in ta ɗauro a fusge take wallahi in ɗauko ƙur'ani tare mutane ce wallahi sai ta rantse ta ce ita ba za ta rantse ba ice to ni zan rantse da ƙur'ani wannan ɗan ba na bane sai wani ce da shi to akar makallawo ai sai ku yi la'ani da ita ka san la'ani tsinene ne kawai sai ya tafi kotu kawai da wasa ba an kalinsa a tokin annabi wasa ne kana ka haifi ɗa zo yana so ya zo ma da fitina cikin gida ba za ka kori ɗan iska ba yo ya zo ya sufar kafirai za ka zo min da ita cikin gidan kyale ka uba an kalinsa ya ta aje kai ƙara aka ce to ai ce a ba ruwanku ba wanda zai shiga tsakanina ni ba ɗana bane gashi ba ya girma babba ne ɗan ya balaga izo da ɗan wannan fitina shi uban wannan fitina shi kuma uba yake ganin kai wallahi ba ɗana bane kan kace mai alƙali sa aka kira ce kai me yasa kake wa babanka rashin kunya yace kawai dan nace kai yace sayyidina yace to kai waye kai waye kai ko yaran banza ne in ji alƙali ka ba shi hakuri ka yi haƙuri sai ce ba za ka sunkuya bai ce an ce an sunkuya shirka ne tun fa a wancan lokacin shekara 900 Allah gafarta malam a sharhun bustanul arfina samura kamdi ka ji ba Allah gafarta malam isa ka ji na gaya ma duk wanda zaka ga yaren hanyar annabi ko na rantse da Allah an ka bibiye shi akwai matsala a ciki ko matsala a ciki karshen mu'amala uban yace Allah gafarta malam wallahi ba zan karbi yaran nan ba ni ba dana bane aka kira uwas tace danka ne yace wallahi ni ba dana bane ko ki rantse da Qur'ani ko in rantse da Qur'ani kawai umma ki rantse ba abin da Qur'ani zai miki tace a'a ba zan rantse ba sai tace da mijin zo la ilaha illallah tace wanda ya fara zuwa gona ban sani ba yayi jima'i da ni la ilaha illallah amma shi ne cikin yasa an ba shi bane so ɗaya na taɓa yi la ilaha illallah kuma aka ɗaura aure ice ne magana ta ga ice ranka ne na ga maka san ba da bane wallahi ka ji ba ice wallahi na san wannan ba jini na bane jini na ba zai ki annabi Muhammadu har izo mun da wani karatu wai yana ga mun wai na ce sayyidina to yanzu ba gashi a zamanin ba ana faɗa kanka durƙusa ga babanka sujjada wai to sujjada ma haka ake yin ta ba dumani na sai fa kai alwala kai tsarki kai alwala ka nutsu gaban Allah in ma ba nutsu Allah bai karɓi sallar ba to uba da zaka zo ka durƙusa a gunsa kuma durƙuso na gwiwa
haka ake wa Allah Gaskiya. agu bakwai kake gaida Allah Gaskiya ne. kirga mun goshinka Ɗaya. tafukan hannu guda biyu Uku. ga gwiwa guda biyu Biyar. ga kafa guda biyu Bakwai. in ma za ka yi na takwas ga hanci Takwas. haka kake wa babanka Ina. haka ake mas Ina. kawai durkusa dan na gaida kawai sai ka ce da nemi ciriki La ilaha illallah. ka ji wannan magana fa shi yasa kake ganin kullun ala ayi halin ake so mutum ya tsaya nutsu Gaskiya ne. ya tsaya nutsu wallahi sai ta kai kawai karshen mu'amala sai ice do alƙali yalla bai to kaji Ha. ta ce an taba kaza da ita to dan kazan da aka yi na yarda shine wannan La ilaha. ban yarda ɗana bane Kenan. za mu yi la'ani da ita ko kuma yaya ko te furci ta ce ba ɗana bane Shikenan. ta ce ba ɗanka bane La dan ɗa ba ɗanka bane Inna lillahi. dan wane ne ta faɗi wani mutum Ha. aka je aka kira ka taɓa yi ce na taɓa yi to ga ɗanka wallahi sai ga su kwabo da kwabo da shi La ilaha illallah. to duk ɗan halal ba zai taɓa manzon Allah ba Sallallahu alaihi wasallam. in ka ji mutum yana sukan annabi Sallallahu ko ina taɓa iyayen manzon Allah ko matan annabi ko ahlul baitin annabi ko sabon manzon Allah in ka je ka bincike asalinsa sai ka sani akwai ɗan matsala La ilaha. billahi azim ko dai iyaye su mabaki bai rabu da su lafiya ba No. saboda haka ba zai rabu da duniya lafiya ba No. to sai ya taɓa hanyar da Allah zai fushi da shi Shikenan. hanyar da Allah zai fushi da kai taɓa gidan annabi Sallallahu duk alaihi alaƙa ku da Allah sai ya da to wace alaƙa ce ma da kai wasallam. baka da annabi Gaskiya ne. baka da sabon annabi Sallallahu alaihi wasallam. baka da ahlul baiti baka ganin girman matan annabi Sallallahu alaihi wasallam. ko akwai alaƙa No. babu Wallahi. wallahi al'azimu haka akai ƙarshe dole yace ni tunda ta furci mu zauna mata ta ce ɗa ba na bane alƙali a rubuta La ilaha illallah. aka rubuta ce kai kuma ka karɓi ɗanka Shikenan. shikenan magana ta ƙare La a ilaha nan. illallah. ka gani ƙarshe ma sai alƙali ce to abin da za a yi No. tunda ta yi ciki sannan aka yi auren ɗayan ku na wace dama shi ne gashi na shi kaɗai Shikenan. wallahi tana faɗa yana gayan wannan magana duk duniya ba ɗan da ke so ka masa La ilaha. amma yana zuwa mun da cewa annabi ba kaza bane sai na ji ba na san sa sai na ji ma ba ɗana bane kuma ga ta faru Gaskiya ne. yace saboda haka me abin yi alƙali ce ba ta sadaki ta je ta yi istibra'i magana ta kare La ilaha. shikenan magana ta kare to yanzu wannan ba bala'i bane to duk wanda zai taba annabi Muhammad Sallallahu alaihi da ni ya isoki annabi wasallam. ko isoki iyayen manzon Allah Sallallahu alaihi na sha gaya muku wasallam. a ce Allah itan kaɗe irairaye itace ka duba duniya Na'am. kalli gabas zuwa yamma kalli kudu zuwa arewa Allah bai ɗauki wata mace ba Na'am. yanzu aƙalla mutanen duniya sun yi biliyan nawa ka bar shi biliyan 3 mata biliyan 1.5 maza biliyan 1.5 ba shi haka misali a ce a matan nan tun daga zamanin annabin sai da Amina to tun farkon Adam Allah yake tankaɗe da reraya annabi ya shiga nan tsatso tsarkakakke ya shiga waccan mahaifa mai tsarki duk inda zai shiga sai Allah ya tankaɗe ta Allah ya tankaɗe ireraye ya ɗauko sai da Aminatu sunan ma na gaya muku ba Wahabu ne ya sa mata ba ba Barratu babarta ce ta sa mata Amina ba tana tsaye ta an ce ya Barratu in kin haife ta ki sa mata suna Aminatu amintacciya mai amana wacce Allah ice amana za mu baki Amina za mu sa biki tun daga lokacin ake sa sunanta in wannan sunan bai da aminci a rinka sawa dan Allah za a sa Abu Jahil ma ko a sa Abu Lahabi ka ji ana sawa ka ji ana sa Utubatu dan Rabi'a ka ji ana sa Umayyatu dan Halfin ka ji ana sa Musailama ba za ka ji ana sa ba saboda me ba sunan kirki ba Allah itan kaɗai a mazaje itan kaɗai irai da ya ɗauko Abdullahi sadda binta za ta haifi Abdullahi mahaifiyarsa mata Abdul Mutallib ita ma haka ta ji ya binta in kin haifi ɗan sunansa Abdullahi haka ba ta ji bawan Allah cikakke saboda cikakken bawan Allah ina jikinsa duk duniya sama da ƙasa ba cikakken bawan Allah kamar Annabi Muhammad wai wani ma ya ce wai na ce da annaba menene na ce wai ya ce wai na ce wai da annabawa ko ba su da me to ƙarya yi mun ni ba haka na ce ba sa na ce in ka tattara annaba manzan Allah fi su daraja
dan ko bai fi su ba a fito a gayin annabin da ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ni na san annaba suna da girma suna da martaba suna da daraja ya za in ce ba su da daraja na sha cewa ma aikin annabi Ibrahim shi kadai mutanen Kano sai su yi aljanna da shi ba na faɗa haka ba to wanda yake da wannan matsayin ka bai da shi baya a annabin ne ifi shi shafe shi a gun daraja ba ma sa an tafiyar sa bane ya shafe shi haka na ce a gun daraja da martaba da ɗaukaka da aminci da rahama dan yanzu sai kai wa Allah sallah dubu baka faɗi suna ne Ibrahim ba ruwanka da shi sai aka ce kai imani da shi kuma kayi magana ta fice annabi Isa sai kai sallah dubu baka faɗe shi a sallah ba in ba karatu ne izo sunansa izo gun ba ka gane annabi Nuhu sai kai sallah dubu baka faɗe shi ba ba mai kula ka dama ba a ce sai ka faɗe shi ba an gane annabi Musa ba zance ke da Allah ba sai kai shekara sai kai sallah dubu ba ruwanka da shi sai dai kaddara ta zo ka ce sufi Ibrahim Musa kaga suna ne ka a Qur'ani haka ne ko annabi Zakariya sai ka dade baka faɗe shi ba annabi Yahaya ka dade baka faɗe shi ba annabi Dauda ka dade baka faɗe shi ba annabi Sulaiman ka dade baka faɗe shi ba annabi Sha'aya ba sai ka faɗe shi ba ai ka bayyana wannan ai annabi Hubaldu ba sai ka faɗe shi ba annabi Suhununu ba sai ka faɗe shi ba ka gane annabi Al-Yasa'a ba sai ka faɗe shi ba ka gane duk waɗannan annaban ba ruwanka da su ai za mu zo kan annaban zan gaya muku su 313 suna kan nan nawa sai mun zo duk gaya muku sunan su gaba daya ka fahimci wannan amma shi annabi Muhammad sai Allah ce sai da shi za a yi mana ibada mun sa shi a ibada kuma sai da shi in ba shi ba ibada sai an sa mana da shi ibada za ta karɓo na taɓa gaya muku maimaita muku annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi na rantse ma da Allah a zamaninsa ne Allah ya fitar da ibadu iri-iri isake su a duniya saboda manzon Allah wannan baya ba a yi duk duniya fa ba wani masallaci wannan Allah yadda aje ai hamsu salawatu sai a zamanin annabi na faɗa maimaita ka san dalili dan a gano girman kadarin annabi duk duniya ba a taɓa masallacin juma'a ba an je an yi taro an wa Allah juma'a sai a zamanin annabi Muhammad duk duniya ba annabin da ya taɓa sallar idi karama sai a zamanin annabi Muhammad duk duniya ba wani masallaci da Allah iware ce aje ai mun sallar duha babbar sallah sai zamanin annabi Muhammad duk duniya ba a taɓa yin layya ba a cika ko ina sai zamanin annabi Muhammad ba a taɓa aikin haji irin wannan da muke yi ba duk wanda ya dafi zai tafiya sa sai a zamanin annabi Muhammad Allah ya tsara yanda ma za a yi shi ma shi annabi Ibrahim da yazo kawai wa azim bin nazi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin ya tiku min kulli fajjin amiq ka ce kawai shikenan an gane azumi ba a taɓa yin guda 30 ba na Ramadan sai zamanin annabi Muhammad Allah ma sa ce kawai ne azumin Ramadan ba na ku bane me shi na zuwa shi kadai aka biwa shi ka gane ko ba a taɓa yin zakka irin wannan zakkokin ba Allah ya ce dan ya taimaka al'umma annabi Muhammadu yace zakka uku za a yi da ta noma da ta kuɗi da ta dabbobi Allah ce uku za a yi duk wanda ya samu wannan ya taimaka ƴan uwansa aka faɗi tsare-tsaren annabi faɗi tsare-tsaren da za a yi ta sai a zamanin manzo Allah na taɓa gaya muku wannan kalmar ba a taɓa taruwa yanzu ko ɗaurin auren da ake na yanzu ma gashi nan ana yi ba muna ga yadda ake ba bidiyoyin da ake sa a ciki kaga malami zai ɗaura aure sai ka biya shi kuɗi ba ke biya ina kuɗin malam sai sun ko ƴan bulan har iyakan cewa ma yanzu ake akwai bid'ar da tafi wannan mun ga annabi zai ɗaura aure an ba shi kuɗi ya karɓa ba a taɓa yi ba in an yi a fito a gaya mana wani hadisi ne kawo dabino da cikui aka yi ko annabi sai ce na meye aka ce ya rasulullahi ɗaurin aure yake ice kowa an ba shi kamar haka aka yi shiru ce tun ina nan ladan Allah bai isa ba sai an biya to wallahi yanzu biya ake a masallacin annabi Muhammadu ba a taɓa bara dan a taimaki masallacin ba mutum ɗaya da zai tashi ba ma a sani ba kawai sai ya gyara gyaran da zai
yanzu banki ake ajiyewa a masallatai ga shi muna kallon bid'a mummuna a je a rinka wa Allah bara a masallaci an kasa magana yanzu wannan daidai ne billahi allazi la ilaha illa duk masu wannan sai sun shari'a da Allah dakin na Allah ba za mutum ɗaya ba za a koye izo ya gyara ba sai ana kwakwazo kuma an tara a ɗebe gaskiya ne shi haka ba ake yi ba banci zaka ga an je an ajiye a masallaci fi sabil za a yi gyaran tabarmi wace kai wannan bid'a ne masallacin annabi ba taɓa yin wannan ba idan annabi ya ce ya haka ya kaza ya kaza kawai an gama wani ne ma sai annabi ya shiga gida a zo a yi abin da za a yi ka gane amma yi ake yi to don me za a yi a fito a gaya mutane wannan abun bid'a ne babu kyau ko a gama sallah a masallaci da Allah muna buƙatar kaza ba a yi a zamanin annabi Muhammad a zamanin Abubakar ba taɓa yi ba zamanin Umar ba a yi ba zamanin Uthman ba a yi ba zamanin Ali ba a yi ba wayannan su ne gwalagwalan da za mu kalla mu koya amma ba su taɓa yi ba ba za mu koyi da wannan ba shi yasa wajibi musulmi mu tsaya tsayin daka in ka shigo da abun da annabi ce wannan bai ba amma mu in ka yi ba za mu ce ma kai dan wuta bane amma bid'a ne kuma babu kyau an gane masallacin manzo Allah wannan abun kai ga an sa fa rubutu ma ake sai a sa asuba azhar la'asar magariba insha'i sai a dauko Allah a sa ma a gaba wannan abun bid'a ne babu shi kalanda wannan ka ajiye ta a masallaci bid'a ne annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi zuciyarsa ta fita kowa tsarki shine nitsatse a gaban la ilaha illallah ba wanda yake annabi a nutsuwa a duniya ba wanda ya fi shi tsada a gun Allah ba wanda ya fi shi iya sallah ba wanda ya fi shi iya azumi ba wanda ya manzan Allah sanin Allahu a ɗakinsa aka ce a masallaci a wata ruwa a ɗakinsa zai sallah sai ga darduma Aisha ita Aisha dauke darduman nan daga bana wannan hadisin Buhari ya rawaito a je aiki da shi mana annabi ce tasawiruhu yahdurni zanansa ina bujiro min dan ya nuna mana kar ku sawa Allah abu a masallaci a alƙiblar masallaci yanzu ba za shi ana sa ba ya kamata a sa to dole mu fito magana a daina sawa bid'a ne kuma bid'a ba ta da kyau akwai da zuciya irin ta manzo Allah tatacciya tsarkakakkiya garai gare da Allah ba komai a cikin shi yasa ba da so in wani ya taba wani shashin da annabi ya ce bid'a ne ga bid'a muna kallo ba ma magana a kanta mu muna karatu ne kawai in mun ga abun da mun ce babu inda akwai fito ka gaya mana dalilin sa wannan ka gani sai an zo za a yi wani abu na hidima annabi mutum ya ninka cewa wannan bid'a duk ga bidiyon ana yi a masallaci muna ji muna kallo saboda Allah abin da babu kawai abin da akwai da akwai Allah ya sa mu dace to ka ji wannan to ƙarshen mu'amala wannan mai damo Mikisaru Sulaimi ai ban manta ba ina kansa an gane to ga abin da dabo ya faɗa ga abin da maciji ya joni ya faɗa a gaban manzan Allah ya gaida annabi ya kuma gaida manzan Allah Mikisaru Sulaimi annabi ce to yaya sai to a guje dan yatsansa guda yan yatsun kafa ai biyar ne to shi nasa wannan sai ya gutsire a irin tafiye-tafiye da yake la ilaha illallah malam mu rike manzon Allah mu kaunaci manzon Allah mu ƙara imani da annabi Muhammad mu ta jaddada karatun mu akan manzon Allah mu ta salatin manzon Allah mu ta ban manzon Allah idan fa majalisi aka haɗu duk tsarkin majalisin idan aka tashi ba ai salatin annabi ba kowa zai tafi na warin mushan jaki billahi azim sai kai salatin annabi Muhammad bushen jaki mu dai hada tattauna ko wace irin tattaunawa ce in aka watse ba salatin annabi ko daya Allah zai ce kun tashi kuna warin mushen jaki ba ma jakin ba mushen sa
ka san in yi riɓe ya fi komai bala'in doyi to da haka za a raba ana yi saboda an yi taro an manta da annabi Muhammad Allah ya fushi da taron annabi wasa ne kun yi taron kun faɗa Allah sai kowa ya watse ba tuna annabi ba Allah ya ce ayya kun ba komai addu'ar ku ban karba ba kuma kun tafi kuna warin mushan jaki a'a na ga wannan a cikin albabul hadis ka san na gaya muku ni koya na ga karatu a littafi wallahi sai na yarda da shi a cikin albabul hadis hadisi 40 ne babi 40 ko wani babi ɗaya akwai hadisi 10 hadisi 400 na gani a ciki duk sai da na karanta su a dare ɗaya ni ba malami bane to na ne da ni kai billahi babi 40 na gani a ciki wani babi ɗaya akwai hadisi 10 ka dan ka hada 400 kenan adadin hadisan ciki kenan to ina duba kawai sai daga babin salatin annabi daga idan kuka haɗu ko me kuka yi Allah an kora ba salatin annabi wari mushen jaki za ku wannan annabin za a yi taro a manta da shi in ka manta ko ba ka manta da shi ba ba za a gaya mutane irin wannan karatun muna tuna da annabi akai ba sai abin da ba shi ba kawai zaka daki to ka zo ka ce kaza ka ce kaza to mikisaru sulaimi sai ce da manzo Allah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah wa ashhadu annaka rasulullah wa ashhadu annaka rasulullah ya rike annabi kam na rasula ai mun afuwa jinkirin da ne ban yi imani ba ai mun afuwa manzo Allah ya ce ai yanzu ka zaka san Allah da ai baka san Allah ba sai ya ce ya rasulullahi a cikin yawon farauta ta wani tuntube nayi dan yatsa na ya rinka ci ya fita ya rasulullahi za a yi muhimman da shi sai ce mikisari wannan bai ishe ka bai ce wallahi ishe ne ya rasulullahi to a bashi haka sai mu ce a tunda kana so ba a yi ma la ilaha illallah annabi isa dan maryam da muke tarihi za mu zo gun qur'ani sa ice zai dauki tabo yayi tsuntsu ya busa taban rai ya tashi ya zama tsuntsu da izinin Allah a cikin suratul maida haka Allah ya faɗa gaskiya ne to shi annabi muhammadu la ilaha illallah sai ya ce ukasha dan mulmulan ƙasa aka mulmulo ƙasa sai dan yatsa na ƙarshe dan ƙarami annabi ya mulmula ana kallon sa sai ce miki sar mi ko kafar taka dai dasa shi in shafa sai koma dan yatsa annabi muhammadu kenan ba malam manzo Allah shi sa kaji na ce ba wani annabi da zai mu'jiza annabi irin ta ba kuma sannan ya rubanya ta ai za mu zo inda annabi yake tasan matattu su ma so wanda ke mu zo Madina tuko ai za an tafi makanda Madina an gane to anan fa mikisaru sulaimi mai farautar damo ga damo da rai ga maciji da rai to ya za'i sai ce ya rasulullah ai wannan daman na baka shi kawai baka shi ne wallahi ni na yafe ma wannan daman imanin ma da ka bani ya ishe ni ce to macizan bai ci rasulullah na baka damo ma bare wannan cutar sai maciji ya bude baki ce da manzo Allah shi ba cuta bane yace shi ba cuta bane sai manzo Allah ya ce ai abin da yasa ga ma haka saboda sara yace ai da bi na ya cikin rami izira hannunsa ya kamo da ban sare shi ba ka banci wannan ai yace kuma iyanka ni icire min kai kuma kan min da shi to ni ban ce man mucuci ba yanzu muci ne ke ga annabi shi kuma ya ce mucuci ice gaskiya ne ba zai ci ba mucuci ba annabi ce to kowa kowa afuwa ce to an yi ce Allah afuwun ne Allah afuwun gafurun rahimun ne kaji ba yace ya yafe shikenan annabi ce to daman to kai nan kai tafiyar ka kada Allah ya biya wani mai farauta iko ya saki kama ka kaga an yanta shi mucijin annabi ce to kakka kuma saran kowa yace shi da bai taba saran wani ba a rayuwarsa ce to kada Allah ya baka ikon saran musulmi wanda za a yi muku hisabi da shirin alkiyama bunnan kai tafiya ka kuma Allah ka ibe wani sake kamo ka yace nagode ya rasulullah idan da rai tafiyarsa wannan mikisari sulaimi da ije gida sai ya kira matarsa da 'ya'yansa guda biyu da makotansa yace ku zo na ga wani annabi annabin nan annabi ne manzan Allah nan manzan Allah ne kai rasulullahi ku kalli kafata sai ga
matarsa ta gani inda ya cinye babu sai ta ga ta ce ice annabin nan ne asa ibul mula'ima duk sun fi so billahi alazim idan ya shiga daki gun dan yatsan da annabi ya sa shi ke haskakawa ta ne annabi mulmula'ima da dan yatsa la ilaha illallah wannan annabin Allah gafarta malam malam ka ji wannan karatun fa sai matar tuya za a ce tattara ku za mu gobe mu tafi gunsa zan Allah yana Madina sai ga su da shi da matarsa da 'ya'yansa guda biyu da makotansa guda biyu suka togun annabi shi wancan ma da ya tashi sai ya ce ni zan zo gun manzo Allah ni abin da ya dame ni wallahi Allah ya sa muna zuwa miki sari kakka gaya masa abin da yake da mata in dare ya ciki na ce ba na iya bacci sai ce to kawai ni abin da zai gaya min me yake damuna cikin dare yana gaya wannan ma ni an gama kisari ce to zai gaya ma kuwa wannan annabin zai gaya maka aka to gaban manzo Allah ana zuwa suka zo suka zauna sai ce miki sari na ice har rasulullahi ni ne kai ne mafarauci ya su ai an da farautar za a rinka ka ziyara na annabi sai ce to Allah ya baka abin da za ka yi wallahi azimi duk abin da aka dora masa zai siyar ba zai awa 3 ba 4 sai an siya kayan annabi ya ce Allah ya baka abin da za ka yi ka rike kanka ka ji fa wannan annabi in yi magana ne ka gane ba ta hijabi tinkara Allah take ba wani abun da ya tsaye da ita kai ne in ka roƙa sai ta je ta tsaya sai da jagora ka ji dalili sai ya ce mikisar wannan kun to da shi cikinsa ina ciwo ko baya baccin dare kawai sai ta yi kama kafar annabi ya rasulallah haka akai ya rasulallah haka akai ya rasulallah haka akai a bana addinin ka sai ce to daga yau in Allah da ciwon cikin zai baka kuma ƙaba ce wato wani abu ne dunkulalle a cikin naka sai annabi ce aje a ɗebo ruwa aka ɗebo ruwa annabi wanke fuskarsa la ilaha illallah wanke fuskar annabi ruwan ya koma ciki sai ce sha ka koma daga can da i koma isha i koma daga can kankace mai sai gashi ya amayo ta dunkulalle kamar dutse annabi ce har abada ba kai ba ita ciwon ciki har abada ba kai ba shi ka ji ba Allah gafarta mala to yanzu wannan annabin dan Allah ya anan suka yi imani da matar tasa da ƴaƴan nasa da wa'annan makotar duk suka karbi la ilaha illallah suka ce to ya rasulullahi za mu rinka yi cewa za ku rinka sallah kuma lokacin azumi zo za a yi to ka san shi azumi gaba ɗaya annabi ba ya azumi ba da aka ko sai da aka koma Madina a Maka ba a taɓa azumin watan Ramadan ba a Maka ba ya aikin hajji ba ko so ɗaya ba a yi zakka a Maka ba ka fahimci wannan ba azumin Ramadan a Maka ba duk wa'annan ba a yi ba sai da aka dawo Madina ko da ga ayar ba za ta yi aiki a can ba to ai bai kahu ba sai da aka dawo Madina shekara 13 da saukan musulunci sannan da aka dawo Madina ma ai wannan har ta zo kai aka zo akai sai mun zo Madina ne zaka je rabe-raben yadda addini ne tsare-tsaren da manzon Allah ya kawo an gane shi yasa kaji ina cewa duk wanda ana yin harkar annabi zai ce bid'a ne duk wani littafi na duniya da ya kan shi yanzu a nan kowanne ne zan ce ma bid'a ne zamanin annabi kamar qawaidi babu duk wanda yace ma akwai kace inji ni ƙarya yake to ai a zamanin annabi kai ka isa me zaka wallafa kai malami ne ga malamin da baka da malami sai Allah kai ka isa a gaban annabi a ce ma malam shi sa ga sabon nan daka duk masana ne amma zamanin annabi sai ya ce Abubakar kuma haka ne Umar shikenan Uthmanu shikenan Aliyu Sa'ad Abdurrahman Ukasha Anas duk haka ba za a faɗa kai tsaye kuma ka amsa zuciyarka ba komai malamin yanzu da ka ce wani sai rinka ganin wai ka kai ma bulakanci ne da ka ce ni ubale to ya suna na ubale kaga ko yasa wajibi ne yan uwa mu rike kaunar annabi Muhammad annabi Isa dan Maryam dama shi za a hau kansa yanzu ko to gashi ba mu ƙaraso kan annabi Isa ba kuma an ce lokaci yayi to Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah shi yasa ƴan uwa
wajibi ne mu kula da ma'aiki a kula da ƙauna kakka daka ta kowa kai wa kanka hisabi wanda Allah ice sai da shi za a yi komai in ba shi ba komai to dan Allah dan annabi in ni ba wawa bane ni ya za in yi abu ba annabi sai ba zan yi abu ba sai da manzon Allah in ban yi da annabi ba na san ni ne asara billahi allazi la ilaha illa huwa alqur'ani kenan ina rantse ma shi duk tsarkin aiki in ba manzon Allah Allah bai karbe shi ba kowane irin aiki ne da ka sani na koye ne ko na fili ma'ana gaba za ta yi ko zuciya ce za ta yi aikin sai da manzon Allah zai karba kuma kullum na cewa bawan Allah ne amma Allah ce sai da kai sai da kai sai da kai in ba kai ba aiki to Allah ka ƙara mana ƙaunar annabi duk abin da ya sami tuntube Allah ka raba mu da shi Allah ka fusge mana shi Allah ka ɗora mana wannan kaddaras alfarmar kaddarin sirrin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam Allah ka sa ko mun dace bi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka da kai اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله درنسي دركتي دركتبروا الله كبر مد أنه محمد إن كبر مد شي با رنسن با ركتي با تبروا تare النبي لا كير ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله عليه محمد عبد الله رسول الله Alhamdulillah kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa kada ku manta ku yi lakin ku yi shiya domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.